Okay, salamu alaikum jama'a. Allah Ubangiji ya ji kan Dahiru Bauchi. Rasuwan da ya jiya ni kuma tun da nake a duniya ban taɓa ganin taro irin na jiya ɗin nan. Wallahi tallahi a rayuwa na ni gololo. Haruna Garba Gol duk sojan da nema ni ban taɓa ganin wannan taron ba har Saudiya da na tafi. Taron yayi taro mutane har sun soma a ciki suna zuwa. Duk wanda ya je da Vice President da Sanato Shehi wanda ya je Abdulaziz Yari daga Zamfara da gwamnoni na Kano da Niger da shi NSA mai ba shugaban ƙasa shawara, Allah Ubangiji ya saka muku da alheri kuma Allah Ubangiji ya ji kan Shehi. Mu 'yan Bauchi mun yi rashi amma dole sai ya haƙuri, dama in kwana ya ƙare bayan da za a yi. Dole ne za mu mutu wata rana, za a yi babu mu. Sai dai abun ya ban mamaki. Wani malamin nan Abba Hotoro wai ya ce malam ya mutu wai mushe. To kai Abba Hotoro ka taɓa ganin mutum ya mutu mushe? Kai kana musulmi kai kutumar ubanka ma malam. Abba Hotoro ka hotara uwarka wutsiya a wajen tunda kai dan iska ne, banzan malami, jahili, jaki, ka zunduma uwarka wutsiya. Kai za ka bada aljanna, ubanka ne zai bada aljanna Abba. Ubanka ne zai bada aljanna Abba Hotoro. Kai har ka ce wai mutum ya mushi kai taron baban ka tura muna hoton babanka da ya mutu don kutumar ubanka. Da babanka ya mutu ka tura muna hotonsa ya yake. Banza jahilin jaki. Ka taba ganin wani malaman Yoruba suna zagin yan uwansu? Ka taba ganin malaman ya Igbo wanda suke malamai ka taba ganin suna zagin wasu? A Saudiya kaga suna zagin mutane? Senegal da sauran kasashen nan duka kaga suna zagin malamai? Ku kawai banzan mutane da kun ga wannan zagi wannan zagi wannan, kuma ku ne malamai kuma kuna ƙara haddasa muna fitina. ‘Yan banza maimakon ku yi wa Allah ya kawo muna zaman lafiya a ƙasa, Allah ya kare mu, abin da kowa ya mutu Allah ya ji ƙasa, ya riga ya mutu shi kuma ya ga mutane. Kai in ka mutu sai mu ga wanda za su zo, sai mu ga mutane nawa ne za su zo su yi maka abun da tun da babanka yake raba aljanna ka hana shi aljanna. Dan iska kai kutuba ubanka ma malam Abba Hotoro kaji, dan iska kawai, banza wawa jaki. Kai malami ka yi karatu hakan nan, ku ki haddasa muna wannan fitinan duka arewa. Maimakon ku haɗa kan mutane sai dai ku dinga zage-zage kuna warware mu, kuma mu ne muke shan wahala arewa, mu ne ba mu da hanya, mu ne ba mu da wuta, mu ne ba mu da industry saboda ku 'yan bala'i kawai kun dinga wani wahala. Ubanka yake ba da aljanna, jahili kawai ka ce wai mushe, ubanka ne ya mutu mushe.